Kamar yadda kuke gani da ɗumi-ɗuminta, fitaccen mawaƙin nan wato Soja Boy ya kai ziyarar neman yafiya ga fitaccen malamin addinin nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kamar yadda kuke gani dai mawaƙi Soja Boy ya kai wannan ziyarar neman yafiya ga shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa wasu kalamai da ya yi a kansa a kwanakin baya. Soja Boy wanda ya sha suka bisa bidiyoyin waƙoƙin baɗala da ya saki a kwanakin baya, wanda hakan ta sa ya sha nasihohi da kuma addu'o'i daga wasu malamai a Najeriya. Ana ganin Soja Boy ya zo da wani salo a cikin waƙoƙinsa wanda suka saba da al'adu da kuma addinin Musulunci a arewacin Najeriya. Sai dai jaridar mu ta samo wani rahoton cewa Soja Boy ya samu zantawa da fitaccen malamin addinin Musulunci nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a ranar Juma'a a jihar Kano, wanda ta wannan tattaunawa da suka yi da kuma zantawa da wannan ziyara da shi mawaƙi Soja Boy ya kai wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya nemi Aminu Ibrahim Daurawa da yawa Allah yawa annabi ya yafe masa abubuwan da ya yi, wanda ba tare da ɓata lokaci ba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yafe masa tare da addu'ar Ubangiji Allah ya yafe masa akan abubuwan da yake yi, sannan kuma ya yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah domin kuwa ya san cewa shi musulmi ne, sannan kuma duk abin da ya yi za a rubuta kuma zai girbi abin da ya yi a ranar gobe kiyama. Shin ku bayyana mana ra'ayinku a cikin comment section. Shin kuna ganin ya dace a ce Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yafe wa Soja Boy ba tare da an hukunta sa ba, domin 'yan baya idan suka ga irin hukuncin da aka yi masa su ji tsoron aikata ko kuma gujewa yin waƙoƙin baɗala irin na Soja Boy wanda yake yi.